ka je ka bude bodan mana, ai kowa ya san kowa ne a bakin bodan kowa ya sani. Pele ne a wajen, wala ko ba karfikin Nijar gare ka ba ko passport kin Nijar gare ka, na ranci da Allah gai ganganci wajen nan Pele na yaɗi ka na aika ka kiyama ta higa wurin can. Ko me za ku yi amfani da hankalinku a matsayin ku na ƴan ƙasa mana, ku kishin ƙasar ku mana, ku kishi ƴaƴanku da za su taso nan gaba, me zai faru da su? Ana neman inci cikakke wanda duk ƙasashen Afirka yau suna dibin Nijar, in ta tsallake to suna sa ran su ma sun tsallake. Ba za ka yi alfahari da Nijar ce za ta zama liberatar kin Afirka ba. An yi juyin mulkin nan a Mali, an yi a Burkina, an yi a Guinea kafin a yi a Nijar. Amma duk kasashen nan na Europe ba su shiga cikin halin kakari kai ba. Amurka ba ta shiga damuwa ba sai da aka yi juyin mulkin Nijar. Wa ya taɓa jin maganar Mali a majalisar Amerika? Wa ya taɓa jin maganar Mali ko Burkina a Pentagon? Amma gashi ana rigima a Pentagon akan maganar Nijar. Bai ishe ka kai alfahari akan kasar ka ce su ba dama? Su ba kowa bane, sai da kai ne za su yi rayuwa, to ba za ka yi kokari kai ka rayu kanka ba? Tashar nukiliya 59 a Faransa wadda take baiwa kasashen turai wuta, take kera makamai a duniya da Iranian kinku. Ku kuma cikin ƙauyen ku da kake kuri, in ka je aka bincika wutar ma gidanka kila da sola ne kake aiki ka samu cikakken wuta ko da generator. Kai Allah shirye da masu shiriwa, wanda ba su shirye ba kuma su je su yi abin da za su yi. Matsiyata kawai.